a APC kuɗi yake, saboda haka duk iyakacin alaƙar ku da Rarara ta kirki mutuƙar za ka fita daga APC ko ka wani abu akan APC to zai iya yi maka koma menene, saboda APC a nan kuɗi yake, ita ce gwamnatin take ci. Tun da ya yi wa Janar Muhammadu Buhari wanda shi ne ya zama silar ɗaukakarsa a lokacin da ya masa waƙar masu gudu su gudu bana dai APC ta karɓi sama, General ya karɓi sama. Masu kallon mu barkanmu da warhaka, sannunmu da saduwa da ku a cikin shirinmu na farfajiyar mata da kuma na Isa TV, wato tagwayen tashoshinmu inda muke kawo muku shirye-shiryen da suka shafi mata da maza da magunguna na ƙarin ni'ima na magungunan sanyi na maza da mata, wanda mu faɗar abubuwan da zaka nemo da kanka muke ka siyo a gurin ƙanƙanin kuɗi, ku siyo a ƙanƙanin kuɗi ku je ku haɗa da kanku ku yi aiki da shi cikin tsafta kuma a bada fa'idar da ake nema ba tare da an samu wata cuta ba ma, sai dai a yi maganin cutar ciki lafiya baka lafiya. Muna duba ga abubuwa da suke faruwa a duniyar ta Allahu subhanahu wata'ala da mu kawo muku sharhi akai, kuma ku san halin da ake ciki. Abinda Bahaushe yake cewa na zaune bai ga gari ba, to shi yasa muke kawo muku. Kafin mu shiga cikin shirin kun ji bayanin da barista El-Zubair ya yi kamar yadda kuka ji a farkon gabatarwa. Amma kafin mu ji bayanin nasa cikakke, idan yau na shigo ku channel ɗin namu na farko wato farfajiyar mata TV da kuma na Isa TV, to da Allah a daure a shiga a yi mana subscribing, a yi mana liking, a mana share, a mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma ku danna mana ƙararrawar sanarwa yanda zarar mun ɗaura sabon abu kai tsaye zai zo gare ku. To competition ɗin dai mata da maza wajen kallon channels ɗin nan har yanzu na ga maza, muna ganin maza sun fi yawa a wajen kallon channels ɗin nan. To ‘yan uwa mata ina kuke ne? Akwai fa abubuwa da suka shafe ku a shirye-shiryenmu da muke gabatar muku. Ku dai ku je ma ku kalli irin videos ɗin da muka ɗaɗɗaura muku a baya a farfajiyar mata TV da na Isa TV. Domin a ƙaru kuma ‘yan uwa maza a ƙara himma. Ku da mata kowa a yi ta rigingeniyan kallo. To farfesa ko mu ce barista El-Zubair ya yi shi ma magana akan abubuwa da waƙa da Dauda Kahutu Rarara ya yi, wanda ake ganin cewa kai tsaye abubuwan da ya siffanta da Professor Sheikh Isa Ali Ibrahim Fantami yake. Professor El-Zubair ɗin ya ce abubuwan duk da ya faɗa, ice ya siffanta kuma ya faɗa wannan waƙa kai tsaye kowa ya san da Fantami yake. Sannan ya ce shi Rarara duk wani abu da yake tsakaninku da shi na wani jin daɗi ko na wani abu dai da shirin da kuke yi da shi, mutuƙar ka fita daga APC ko ka ce APC akan wani abu, to zai iya gaya maka ko menene, zai iya maka waƙa, zai iya cin mutuncinka, zai iya maka ko menene, saboda APC, tunda APC a nan kuɗi yake, a nan yake samu. Ce tunda shi kansa sanadin shigowarsa gari ma tukunna da zamansa wani da uban maƙudan kuɗaɗen da ya samu duka Janar Muhammadu Buhari marigayi shugaban ƙasa, shi a sanadinsa ne. Ce a waƙar da ya masa ta Badare General ya karɓi sama, masu gudu su gudu. Ce to amma hakan bai hana Rarara yi masa wannan abu na cin fuska da cin zarafi ba. Ya ce hatta a lokacin da Rarara ya yi wa Buhari, ce sai da ya kira press conference sannan tukunna ma ya zo ya cin mutuncinsa, ya faɗi abin da ya ga dama, ya yi abin da ya yi ga Janar Muhammadu Buhari. Ya ce haka kuma waƙoƙin nan na cin mutunci da cin zarafi ya yi wa tsohon gwamna Kwankwaso, ya yi wa shi kansa Janar Muhammadu Buhari, ya yi wa tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekarau, ce wanda a lokacin ba irin alheri da Shekarau bai masa ba, kasancewa an san Shekarau mutum ne mai alheri a gwamnatinsa, ya buɗa kowa ya samu. To ya ce shi ma ya masa, ya yi wa Kwankwaso. Ga su nan irin su Barau Jibrin duk ya yi musu, saboda haka Rarara in yana abinsa babu wanda ya cire hula. Farfesa shi El-Zubair ɗin ya ce shi idan da shi ne a kankin kansa, ya ce wallahi ko a hanya ka gan shi yana jiran abun hawa ka tare shi ka ɗauke shi a naka abun hawan ka ba shi lift, ya ce wallahi shi ka fi ƙarfin ya ci maka mutunci, ka fi ƙarfin ya watsar da wannan abin ya tozarta ka. Ya ce to saɓanin shi Rarara, ya ce kuma wannan abu da ya farin jini da ƙima da kwarjini ya ƙara wa Professor Isa Ali Fantami, ce saboda a sanadin haka akwai ƙungiyoyi da yawa da suka bi Fantami, suka ce yanzu suna yin sa, duk da a baya da sun ce ba za su yi shi ba, amma yanzu suka ce to su yanzu ma suke son Fantami kuma yanzu suke yin sa. Ya ce to wannan waƙa ɗaukaka ce da farin jini ta ƙara Professor Isa Ali Ibrahim Fantami. Ya ce to saboda haka waɗannan abubuwa da Rarara magana ta Allah bai yi daidai ba,
kuma bai kyauta ba, nace kuma ba haka ake ba. Abin da isa kuma ya kwanta min haka ganin cewa Fentamin zai iya kawowa shine yake son ya dakushe farin jininsa to ya ƙara masa farin jini.